danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum, sunana Yasir Sani. Ku kasance da gidan Yesgam TV a YouTube channel. Lala duk wanda bai mana subscribe ba ya san kamo mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. A yau za mu muku tutorial akan yadda za ka buɗe account a wayanka ba sai ka je banki ba. Ka san wani zai yi ta zuwa banki zai buɗe account amma ya kasa. To amma yanzu za mu nuna muku yadda za ka buɗe account. Yanzu banki ya ba da damar da za ka iya buɗe account ta cikin sauƙi ba sai ka sha wahala ba. Ta account ɗinka kuma ka yi transaction ka fidda, ka shigar ka fidda. Lafiya lau ba sai ka sha wahala ba. Abinda zai kai ka kawai banki ATM. To na farko abinda za ka yi. In za ka buɗe account, yanzu za mu shiga kai tsaye. Za ka danna inda ake sa nambobi. Gunnan da na shigo. Da ka shiga gunnan da na shigo. To wasu nambobi ne kawai za ka sa in za ka buɗe account a First Bank. Wasu nambobi ne za ka sa 8 *894 sai ka sa hash. In ka sa hash sai ka danna gun kira. Kana danna haka to zai tafi haka. Gashi nan aka ce ma quick banking, open account. To abinda za mu yi mu yanzu tunda account ne za mu buɗe, za mu shiga na biyu kenan. Kun gan shi wannan wanda na yawa wannan, to shi za mu shiga na biyu kenan. To sai mu shiga number 2. Aka ce ma you are about to open account, personal saving account. Shine aka ce ma open wuci BBN. Aka ce ma open auto BBN. Kala biyu ne za ka iya buɗe. An kana da BBN za ka iya buɗe ta BBN ɗinka. Duk wani document ɗinka za su kwasa na BBN. In kuma baka da BBN za ka iya buɗe account ɗin. Ka je banki. In ka buɗe account ɗin sai ka je gun. Yanzu yin BBN sauki ya zo ma ba sai ka je banki ba. Akwai shaguna kafe wanda za ka je za ka ga suna yin BBN. To yanzu mu za mu buɗe da BBN ne. To abin da za ka yi na biyu kawai tunda mu da BBN za mu buɗe sai ka danna number 1. Amma in kai baka da BBN za ka iya buɗe ba tare da BBN ba. Mu danna number 1. Shine aka ce enter the BBN. To da yake BBN yana da sirri, bari in sa BBN ɗina in shigar. To gashi nan in ka sa BBN ɗinka ka sanda, da yake BBN yana da sirri ba zan nuna muku ba BBN ɗina. To in ka sa BBN sai su ce ma enter creating new 5-digit number. To number da zaka iya yin transfer, kai ma zaka iya zaben number. Misali bari mu zabi 1 2 3 4 5. Kun gani ko? To kana danna haka okay din nan, ha gani aka ce ma hello F name Yasir, name first name Sani. To shine gashi nan aka ce ma confirming account ɗinka, ka yi confirming ko cancel. In kan confirming za ka yi kawai da ka danna number 1. Ina danna na to na gama buɗe account ɗina ya gama yin successful. Da yake ni ba buɗewa ba zan yi, ina da account. To yanzu wannan na muku ne. Yanzu ina danna confirming ɗin nan, ina danna okay sandin ɗin da na misali ina danna sandin ɗin nan wannan. To wannan da na nuna muku ina danna account zai buɗu. Na gama buɗe account ba sai na sha wahala zuwa banki ba. Na buɗe account ko kawai abin da zai kai ni banki yanzu ATM in dai ina da BBN. In kuma bani da BBN already zan dawo baya ne in danna na auto of BBN. In na danna na auto of BBN zai buɗe min account ɗina. Watakila ina sauri ne zan buɗe account ɗin ko wani ne zai turo min kuɗi. Ga ma abu yanzu yanzu ana cike fama-famai ta online. Kaga ta nan bangaren zaka iya, ko wani ya ce ka turo mai account number, shi account number ɗinka ta nan zaka iya tura mai ko online ne. Kaga in yan damfara ma za su damfare ka, account ɗin daman babu kuɗi a ciki. Ka buɗe personal account ne naka kawai na uzurinka. In kuma wani ne ya ce ka turo mai account number ɗinka kawai zaka tura mai ta nan. In baka da BBN kawai abin da zaka shiga nan sai ka danna haka. In dai baka da BBN sai ka danna open account. Number 2 sai mu danna number 2 har yau.
open with BBN ba tare da BBN ba. To ka gani ya aka ce ma ka sa sunanka, bari ku gani. First name ko sai aka ce ma enter middle name, sai ka sa sunan babanka. Sai aka ce ma enter last name, in kana da sunan kakanka za ka iya sa. Ka gani sai aka ce ma enter your date of birth, sai ka kirkiri date of birth ɗinka ka sa. Za ka iya sa 2 ga wata 4 1999 misali. To sai aka ce ma kaga wannan an ce min invalid, insert wannan dina bai ba daidai. To amma kai zaka bude ta wannan bangaren zaka iya budewa ba ta sai ka sha wahala ba in baka da BBN. In ka je kawai BBN za a ma sai kai linkin. Mun gode da Allah duk wanda bai mana subscribe ba